To jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan babban zauren namu mai suna Afirka kasar mu ta gado a tasha mai tarin albarka Africa Media TV naku Abdullahi Sadu, wanda ya so wannan babban taron da aka gudanar wato 2 ga watan Disamba a babban birnin kasar Kamaru Yaounde, biki karo na farko wanda Festi Hausa wato ya shirya, kuma al'ummar Hausa gabaki daya su halarci wannan gagarumar haduwar, wato dai bisa jagorancin shugaban tata honorable Hamad Halib Bashir. To dai jama'a muna tare da ɗaya daga cikin wato tauraronmu da suka halarci wannan taron, wato shine gogaggen mawaƙi Adam A Zango, wanda ya bar ƙasar Najeriya wato ya zo ƙasar Kamaru. Kun san an ce Najeriya da ƙasar Kamaru ɗan jumai da ɗan jumai. To Adam Zango, assalamu alaikum, barka da zuwa wannan zauren namu a Africa Media. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu saurare da kuma masu kallo. To gashi ka zo wannan taro wato Festi Hausa, wato karo farko kenan wata honorable Ali Bashir ke jagoranta aka hada a kasar Kamaru, kuma a gaskiya kamar da muka tattauna da kaji kai ma kai mamakin wato ganin Hausawa yawan su a wannan wato birni ta Yaounde. Me za ka iya cewa kan wannan taro karo na farko da aka gudanar a nan, wato zan ce biki a nan kasar Kamaru? Abu na farko dai da aka bani mamaki da shi shine kiran a ce bahaushe ya fito kuma ya fito din. A wurare da dama ana samun matsala na rashin kaunar juna tsakanin Hausawa da Hausawa, to amma da na zo nan garin Kamaru Yaounde, iyaka Hausawan Yaounde na gani da kuma wasu waɗanda suka zo daga Gaundare da shauransu, inda an ce na ko ina ne da ke cikin Kamaru su taho watakila gurin da za a nema a ce za a yi wannan taron, ba lallai a ce an samu wurin ba saboda yawan jama'a. Amma abin da ya bani mamaki shine haɗin kan da har za a iya kira ɗin kuma mutane su zo ba tare da an tsaya ana ta rigima ko faɗace, babu faɗa babu hayaniya, ƙauna ce zalla tsakanin Hausawan da suka zo wannan wuri. Haka ko a Najeriya kamar yadda na faɗa, babu wata rana da ce yau ranar Hausa ce, cibiyar Hausan Najeriya ce, amma babu wata rana da za a waye ce yau ranar Hausa ce. Amma ga shi garin Kamaru sun ce sun kirkiri ranar Hausa, kuma sun kira Hausawan kuma sun zo. Da haka ni ina ganin kamar wannan lokaci ya da ya kamata a ce kowace ƙasa ta kirkiri wannan rana, a ce kowace ƙasa tana da ranar Hausa. In so samu nema a ce rana guda ɗaya ce duk wani bahaushen duniya wannan ranar bahaushe ne, duk inda yake zai celebrating, zai yi murna da farin ciki da shi da yan uwa da iyali da Hausawan da suke ƙasar su haɗu a ci abinci. Za a iya samu rana keɓaɓɓiya guda wacce ainihin kowane malam bahaushe da kowace ƙasa za su yi raya wannan ranar na ya raya al'adun malam bahaushe, haka ne ko? Wannan shine abin da nake nufi. Hausawan duniya baki daya rana guda, a ce wannan rana ce ta ranar bahaushe, amma kowa zai yi a garinsa a cikin jiharsa, kowa zai yi a kasansa a cikin jiharsa. ba sai an ce oke yan misali yan Gaundare su yi Gaundare, Yaounde su yi Douala su yi nasu, ka fahimta? So in aka ce an ware wannan rana, to kowa a cikin garinsa zai yi taron ba tare da ya dauki mota ya tafi wani garin ba. Amma aka ce iya gari ɗaya ne, to kaga duk inda bahaushe yake zai so a ce ya bar garinsa ya taho gurin don shi ma ya zo ya ga wani abu da bai taba gani ba na al'adar bahaushe. Kamar yadda aka yi wannan na garin Yaounde din nan, akwai abubuwa waɗanda ya kamata a ce a maimakon, kamar mu entertainers ne, mu muna tura yaren Hausa ne ta fannin waka, fina-finai ta fannin waka, da yadda muke sa suturan mu da shauransu ta fannin fina-finai da waƙoƙi. To ya kamata akwai al'adu kamar yadda an yi banje na farko da aka yi ba, so ina so in ƙarawa wato waɗannan kwamiti ɗin da suka ƙirƙiri wannan abu, akwai a cikin al'adun Hausa ko kuma a cikin Hausawa akwai makera, akwai mahauta, akwai wanzamai, akwai masu jima fata, suna nan da yawa. Da haka idan suka haɗu kowane gurbi, wannan gurbi mahauta ne ga su nan,
wannan group makera ne ga sunan kuma kowa yana da nashi yawwa na hakan nan an yi hawan kaho an yawwa masu makeran duka sun zo sun yi nasu wasu sun yi nasu wani zaman su ma sun zo sun yanke to kaga ban je ba to kuma kaga ashe yadda ma nake tunanin ma haka haka sai da akwai abin da bamu da su anan kaman wato yan koroso yawanci kasa ana samu su ne a Najeriya gaskiya ne maka ni ban san ma yan koroso ba sai kwanakin da na je Najeriya na tabba ashe akwai wasu ababen da mu bamu da su ma anan kasan mu ta nan bayan muke to akwai wasu ababen da suka bace mana nan sai masu kalangu kuna da su akwai su kuma kaga na gan su na gan su ganin ka me cikin dukkan abin da ka gani menene baka shawara wannan zan ce sha'awa daga cikin duk abin da ka gani wa idanuwanka a nan festin din to ni gaskiya abin da ya fi bani sha'awa kamar yadda na gaya ma haɗin kan saboda mutane sun zo tun wajen karfe 8 na yamma ba su bar gurin nan ba ba gane ba 6 ne tun karfe 6 ba su bar gurin ba sai karfe 3 kusan asuba saboda haka ko a Najeriya babu wanda zai tsaya maka duk wani al'adan Bahaushe menene ba wanda zai tsaya maka saboda ku a nan kun fi mu 'yan Najeriya kishin yara ni dan Najeriya ne abin mamaki ne in ce maka taron da na gani a yawun da ban taba ganin irin shi a Najeriya a kaina ba babu inda zan fito in gabatar da wasa a Najeriya a ce an samu mutum 10,000 sun zo kallo na amma gashi na samu a yawun to kaga abin mamaki don haka dan wanda yake tsallaken Najeriya ya fi kishin Hausar ba wai ma 'yan fina-finan Hausa ba kuma waka a'a Hausar ma wanda ke tsallaken Najeriya ya fi yin kishin Hausa fiye da ɗan Najeriya wanda ya kamata a ce mu ne muka fi kowa zama na farko wajen kishin al'adarmu kishin yarenmu kishin addinin haka ne to yanzu kuna mu yi magana Adam Zango yanzu Adam Zango ya auri Kamaru na'am domin ɗaya daga cikin matan ɗakin kacan yar Kamaru ce gaskiya ne yanzu bayan kallon farko da kake Kamaru da na yanzu bayan ka aura ne bambanci da gani yanzu to alhamdulillah ni a gidan ka san halin ɗan Kamaru gaskiya ne abin da zan ce ni babu abin da zan iya cewa nan gaskiya sai dai in ce wanda ba shi da mata yar Kamaru to ya zo ya nema ya aure yar Kamaru saboda na farko abin da na guda na bar Najeriya na taho nan na sami yar Kamaru na same shi alhamdulillah kamar yadda na gaya maka Bahaushe ya ce ido wa karaina wanda na saba gani kullum so na samu matsaloli a aure da dama kuma ban ji daɗi ba so na tunanin to tun da 'yan matan ƙasanmu suna ganin mu kullum sun san mu ana zagin mu ana cewa kaza da kaza wannan abubuwan ya shiga zuciyar iyayensu ya shiga zuciyar yayyinsu ya shiga zuciyarsu saboda haka ba za ka je neman aure ko yawo kake da rigar musulunci riga ce a ce ga ta wannan rigan kasa ba za sai a tsaya sai an bata maka rai da cin mutunci kafin a baka aure amma da na tsallako na taho nan din ma ba wai a'a kawai dauka akai aka bani ba sun yi iya binciken su kuma sun gano cewa yake na cancanta za su iya bani kuma suka bani kuma na kai gidana kuma alhamdulillah abin da na fi sha'awa a duniya na farko shine ya mace kuma ita ta bani ya mace kaga wannan shine abin alfahari na farko nawa bayan wannan kuma sai zaman lafiya da nake yi ba ta ma san kowa a Najeriya ba ballantana a ce ga ta da kawa yawwa ko a kai mata gulma Hausar ma bai ishe ta ba da haka na samu kwanciyar hankali alhamdulillah sosai da sosai kwarai da gaske muna gaida ita da ita yar tamu ko yanzu ta karshen domin na lura a jiya akwai mawaka da dama sun suka roƙe ka da Allah ka bar mu wuce da in ka wuce muka mu shiga uku sun matso mu kuma kayar da musu haka ka ganin ka ta ya za a yi wato a ce wai suka ce bayan ka sa watsi a ganin ka mai zai iya mai haifar da haka har wai sai dai al'adar domin da aka shiga ɗakin taron ɗakin bikin tun karfe 6 babu banga mutum da ya motsa ya fita ba sai dai shigowa sai da ma aka rufe domin ɗakin dai 6,000 ne amma sai muka lura cewa an haya an kai wato 10,000 me yasa sai Adam Zango to ni ma dai wannan abun ba ku kadai ba ni ma yana bani mamaki saboda duk inda na je program a duniya gabaki daya kusan zan iya zuwa karfe 10 na dare ba za a dora ni ba akan stage sai kowa ya gama
abin yana yi min ciwo saboda lokaci in nazo in ta zama in gaji abin da nazo yi ma duk sai in ji ya fita a kaina saboda dadewan da nayi. To amma idan nazo daga baya sai naga okay to ina da wani abu wanda ya zama na cewa yasa dole ake min haka, shine ko a Najeriya ko ma ina kamar yadda na faɗa maka, idan nazo wurin wasa misali a ce ni zan fara yi, to insha Allah idan na hau na fara yin wasan na sauka na tafi, rabin wurin za su iya fita, in ba su fita dukansu ba ma rabi za su iya fita saboda dama kawai sun zo su ga wasa na ne su tafi, kuma sun gani za su fice. Da haka sauran da suke wurin za su ji jikinsu ya mutu, yadda su yi wasan za su ga cewa ba za su iya yi ba, saboda kana shiga rigar alfarmar wani ka yi abin bajinta. Duk waɗannan mutanen da suke gurin, duk wanda ya zo zai yi wasa zai ji ƙarfi a jikinsa saboda ya ga jama'a a gabansa, kuma zai iya ƙoƙarin ya yi abin bajintan da cewa bai lalle ya sake samun irin wannan daman ba. Da haka waɗannan mutane daga ranar sun san shi. Yanzu duk wanda ya zo wasa a gurin daga ranar mutane 10,000 nan a kamar sun san shi ya yi wasa a gabansu. To amma idan suka rabu a ce na yi wasan na fita, rabi ne suka san shi. Yawwa, to saboda haka wannan abun ba ya yi na ba ne, sai da su haƙura haka, zai da su haƙura. Sannan yawanci wasannin nawa ba sa yin kyau saboda ba sa bari in yi. Soyayyar ta sa idan na hau kan stage kamar da aka yi ba, kamar yadda aka yi, ka gani waka nawa na yi 3 kafin gama sun na yi niyyar yin waka 9, kuma ma wannan zuwan kaga ban zo da yan rawa na ba, group ɗina. Yau to da na zo da yan rawan ma still ba zai yi ba saboda cikan da aka yi akan stage ba zai yi ba. To ko a Najeriya na je Sokoto yin wasa shi ma haka ya faru, tunda na hau kan stage aka taho da gudu da ihu aka bata kayan wasan suka lalace, ba dama in yi wasa, kuma mutane sun ki tafiya. To madalla mun zo karshen wannan sauran, amma kuma me zaka ga wannan cibin da Africa Media wacce wato masu kallo suke yawan ta kallon har kasar Najeriya, to me zaka yi cewa kan wannan tashar? To Africa Media na jinjina muku, kuma ina ƙara ba ku goyon baya da ƙarfin gwiwa kan ku ci gaba da abin da kuke yi, saboda na farko gidajen TV da ake tura sakonni ta yaren Hausa ba su da yawa, amma a wannan lokacin mun fara samu da yawa, don akalla wada iya a Najeriya da kudin gabaki daya ana kusan neman samun wajen gidajen radio da TV na Hausa za su kai guda kusan 50 wanda mu muka sani. Da haka wannan abu ne mai kyau, ku ci gaba da tura yada al'adun Hausa, ku ci gaba da yada yaren Hausa, ku ci gaba da yada dukkan abin da ya shafi na Bahaushe. Allah ya jagorance ku, Allah ya ƙara girma, kuma Allah ya ƙara daraja, Allah ya ƙara muku masoya. Adam Zango mai gari yaro ne a gari. Adam Zango mai gari yaro ne a dangari, ya shigo garin Yaounde, a garin Yaounde kwai nera. Sannan muna da Ali Bashir, haka ne? Ali Bashir. Yawa, so shi ya kawo ni. Da haka kaga Ali Bashir na farko zan mika godiya ta gare shi 100%. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara sa wani lokaci a kara kawo madani da yan uwana ma baki ɗaya ba ne kadai ba. To Adam Zango mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya kai mana kai gida lafiya, domin ka san shine yanzu abin da muka sa a gaban mu, ai kai gida lafiya. Kuma mun gode sosai da madalla dan uwa. To jama'a mun zo karshen wannan tattaunawa tamu da Adam Zango, kuma kun saurare shi, ya ba mu wasu takaitattun bayanai kuma sun gamsar da mu. Ina fatan kuma kun gamsu da waɗannan bayanan, kuma ma sadu wani lokacin idan Allah mai komai ya so. Ku ta lafiya gidajen ku. Assalamu alaikum.